mana maganinsa. Assalamu alaikum. Ba a mana sallama nan. Ba a gaya wa ɗan Kai! Ku samu wuri ku zauna. Ba a mana sallama nan. Nace ba a mana sallama nan. Nashe ai haƙuri boka, ai haƙuri boka. ba a gaya wa ɗan yau. Me ke tare da ku? Yi masa bayani. Allah shi gafarta boka, ni dai abin da yake tafe da ni shine na boni wajenka, ina so ne in zama jauran ƙauyenmu. To, na jin ka. Shine na boni a taimake ni. Wannan baka da matsala. Ka zo gurin da za a share maka hawayenka. Yawwa boka, saboda ka san ita farautar nan. Ita wannan ta jauran garin namu, asalinta ta kakanmu. To kuma sai aka bi ta bayan gida, sai sarautan sai ya bar gidanmu. To yanzu ni shine na tashi a tsaye, nashe ko ta halin kaka sai na dawo da ita gidanmu, kuma ni ne ƙarami. Ka kwantar da hankalinka, wannan ba abu ne da za ka ɗaga hankalinka a kayansa ba. Akwai mafita. Ina ga za a dace. Ka kiro mana. Sa hannunka da dama a nan wajen. To a nan ko? To na fa. Saka na hagun ɗin. Yawwa to, ki ma na fa ka gashi na fa. Aiki zai yi kyau. Da a samu nasara. Yawwa ne, ka ji bargi ko za a samu nasara. Sai dai kuma akwai wasu abubuwa sharɗai guda 4 dole sai ka gabatar da su. To ina jin ka. Sharaɗi na farko. Za ka daina yin sallah. Kowace irin sallah ce. Nafila ne, farilla ne, sallan gawa ne, duk sai ka daina yin su. Za ka iya? Allah shi gafarta boka. Aradun Allah, ka san duk wani iya shege nawa. To ai boka, ni sallan nan dama ba wani yinta nake yi ba. Ai na daɗe ma bana sallah ni. Na fi shekara 10 bana sallah. Ba ka sallah? Aradun Allah. Ai bargi da hankalinka zaka ce baka sallah. Kai, barni in faɗa maka gaskiya, nan ba wajen ƙarya bane, ba a muna hurshi anan. Ba a gaya wa ɗan yau. Ba ka sallah? Kwarai da gaske. Sai sharaɗi na gaba. To ina jin ka. Za ka daina yin azumi. Azumi? Allah shi gafarta boka. Ai ni da kake gani na ba na jurar yunwa. Shi yasa ba na azumi. Azumi ne ina ga a rayuwata ko sau ɗaya ban taɓa yi ba. Kai bargi da hankalinka. Kai, a radon Allah ka bani ya faɗa masa gaskiya. Ba na azumi. Dole fa sai an samu wani abun da yake sosa maka rai kafin a kai ga samun nasara. Yanzu za ka iya musguna ma iyayenka ya zama cewa kana ɓata musu rai? Boka, yanzu nan ma babbanmu sanda na mammare shi kafin na fito, ko ka yanzu haka na bari yana yi. Babban naku? Babban namu. Ita ko innanmu akwai tabo da miki a bayanta ya fi 40, kuma duni ne mata shi. Kai bargi hankalinka kuwa, iyayen naka. Kai ka bar ni in faɗa ma akan hidimar farautar nan, ni fa sai dai an ce ban kyauta ba, amma ba mu iya rigima da uban kowa. To,
sharadi na ƙarshe za ka kama zinace za ka iya? Kai bargi, zina fa aka ce, zinace fa. Aradun Allah boka ka san duk wani iya hege na. Ai na faɗa maka in dai binashe. Ni da kake gani na ƙwallon ɗan iska ne. Babu gidan winashe da ban sani ba a garin nan, a karkarar mun nan. Ina da 'ya'ya na bamba sun fi 17. To ni bara ma san da aka kai ni kotu a kayin hidimar winase. Akwai 'yar abokina watan ta 3 na je na ɗauke ta na je ne mata fyaɗe. Wata nawa? Wata 3. Kai amma tsinannen banza ne. Yarinya 'yar wata 3 ka mata fyaɗe? Kai amma tsinanne ne. Yanzu in kai banda tsinanne ba ka sallah. Kana musguna ma iyayenka. Ga zinace kuma yarinya 'yar wata 3 ma baka bata ba? To ai ala gafarta boka wannan ai karami ne. Shanunmu gaba ɗaya dabbobinmu ba wanda ban bi ta na mata fyaɗe ba. Kai amma tsinanne ne. Mutanen baka basu ba, dabbobin baka basu ba, kai za ka gama duniya lafiya kuwa? To Allah shi gafarta boka ya maganan aikin namu. Duru uwaka, ba za a aikin mana sai maka. Ta su kuma gaba. Wannan iskancin banza ne. Yau ba wani ne bokancin nake ma? Ina dan zai rahmar ubangiji. Ha, kina sakarcin banza. Ba ka sallah? Ba abun yayi yawa ai. Kai ne zina. Kai ne ba ka sallah. Idan kun san wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau, don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.